Sanin kowa ne, Kano ƙasaitacciyar alƙarya ce wadda ta kafu kan diga-digan kasuwanci. Muke da kasuwar Wambai, kasuwar Kwari, kasuwar Bata da kuma kasuwar Singa. Shin ko kun san a ƙaramar hukumar mu ta Ungwaggo muna da yashin da zai gilashin mota? Honorable Amin Alhassan Zaura shi kaɗai ne ya cancanta ya wakilce mu a majalisar jiha. Shi kaɗai ne zai iya sauya ƙaramar hukumar Ungwaggo tare da samar wa al'ummar ƙaramar hukumar aikin yi da kuma ci gaban al'umma. To da Allah yanzu abin tambaya ina mafita? Amsa za ta dinga zuwa muku a cikin wannan shiri mai suna tafiya da ɗan gari wanda Media for Change ta ɗauki nauyin kawo muku. Amina Bello Abbas har kullum shine suna.